Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyo zan koyar da ku ne yadda za ku kare Facebook account ɗinku daga hacking. Kamar yadda kuka sani yanzu abun ya zama yayi, kusan kowa za ka ga amma hacking ɗin Facebook account ɗinsa. Zai wuya ga mutum yana amfani da Facebook ba a taɓa masa hacking ba a yanzu dai. To wannan ita ce dai latest hanya da ake bi domin ka hana haka su iya hacking ɗin account ɗinka, wadda a yanzu zan nuna maka kamar haka. Abu na farko dai da za ka yi, abin yana da matuƙar sauƙi sosai, yana da sauƙin fahimta da kuma sauƙin ganewa da kuma sauƙin yi. Abu na farko dai da za ka yi shine za ka tafi a Facebook ɗinka kamar haka yadda kuke gani. Gashi na shiga Facebook ɗina. In Facebook ɗinka ya buɗe kamar haka, za ka zo menu option na profile ɗinka can sama kenan, alamun profile icon ɗinka na sama wannan. Idan ka taɓa kamar haka, daga nan sai ka ja ƙasa sai ka taɓa alamar setting and privacy, gashi nan na biyu a ƙasa kenan. Idan ka taɓa haka sai ka taɓa alamar setting na farko kenan, gashi nan setting, normal setting. Kana taɓa kamar haka zai kawo ka nan gurin. Farko nan idan kuka kalla za ku ga personal details, na biyu kuma password and security. Sai ka taɓa password and security kamar haka yadda kuke gani, gashi na taɓa password and security ya buɗe. Daga nan daga nan abinda za ka taɓa domin ka ƙarasa setup ɗinka, sai ka taɓa again. In ka kalli nan gurin account setting, za ka ga account, personal details, password and security again, sai ka sake taɓa password and security. Daga nan za ka ga change password, two-factor authenticator. Two-factor authenticator shine abin da ake sawa Facebook, makulli ne ta cikin Facebook ɗinka. Babu wanda ya isa ya hau ma Facebook ko da ya san password ɗinka, ko kuma ya amfani da OTP ɗinka ya hacking ɗin WhatsApp ɗinka a Facebook ɗinka, ko ma dai ta yadda ya yi hacking ɗin Facebook ɗinka, to ba zai iya hawa wannan Facebook ɗin ba saboda ka kunna two-factor authentication. Kana taɓa shi kamar haka, two-factor authenticator nan kamar yadda kake gani, akwai page na, sannan kuma akwai Instagram page ina, kai gashi nan ya bayyana, da kuma normal Facebook ina. To zaka taɓa normal Facebook ɗinka ne. In kana da Instagram account zai nuna, in baka da Instagram account ba zai nuna ba. To kawai sai ka taɓa na farko kenan, shine Facebook ɗina. In Facebook kawai gare ka baka da Instagram account ba zai nuna ba. To yanzu Facebook nake so in saita wannan two-factor authenticator ɗin, sai ka taɓa gashi nan na sama. Na taɓa Facebook. Kana taɓa zai kawo ka nan gurin. Kamar yadda kuke gani sama gashi nan an sa text message SMS. Already ni na riga na sa wannan two-factor authenticator ɗin akan Facebook ɗina, amma na yi amfani da no phone number ne. Akwai two-factor authenticator na phone number, akwai two-factor authenticator na app. Ni yanzu na app zan nuna muku, domin shi ne yake da matuƙar ƙarfi da kuma matuƙar amfani. Saboda idan har ka tabbata baka sa wa WhatsApp ɗinka two-factor authenticator ba, to kakka amfani da phone number ka wajen saita two-factor authenticator, domin wanda zai haƙi na account ɗinka zai yi amfani da WhatsApp ɗinka ya hau. Duk da two-factor authenticator ɗin akai zai yi amfani da WhatsApp ɗinka, an tura maka code ɗin ya je ta WhatsApp ɗinka ya ɗauka. To sai zama idan kai amfani da app kuma haka babu wanda ya isa ya hacking din a two-factor authenticator ɗinka ta app kenan. To yanzu dai abin da zaka yi, in ka shigo nan zaka taɓa nan ne authenticating app recommended nan, gashi nan na uku kenan. Kana taɓa shi kamar haka yadda kuke gani, direct zai kawo ka nan gurin. Abin da zaka yi a nan gurin, ga wani guri nan an danna coffee keys, zaka danna haka alamun kai coffee. Kaga haka na yi coffee din wannan keys din, sai ka danna alamar next. Idan ka danna alamar next bayan kai coffee, sai kai minimizing. Da buƙatar ka je ka ɗauko Google Authenticator app idan baka da shi. In kana da shi kuma shi kenan. In baka da shi zaka je Google Play Store ne, zaka shiga a wajen searching kamar haka yadda kuke gani. Daga haka zaka abinda zaka yi searching shine zaka sa Google farko kenan. Shi wannan Authenticator app din Google ne suka yi shi, gashi nan ya fito a search ina, Google Authenticator. Wannan shine application ɗin da ake amfani da shi ka hana dukkan wani haka ya yi ma hacking WhatsApp a Facebook account. Daga zarar ka download din wannan Google Authenticator app din, ya install, sai ka danna alamar open. Yana budewa kamar haka yadda kuke gani. In kuka kula ga application ina irin su Bitcoin, Remitano, Binance Wallet ina duk na saita wannan Authenticator app din. To zaka danna wannan alamar plus ne, ga ta nan kana danna ta kamar haka. Daga nan sai ka shiga na biyu, na ɗaya gashi nan scanning a QR code, ba shi ba, enter a set of keys, shine wanda nace ma kai coffee. Ka ayin coffee, na yi coffee already kun gani. Sai ka danna enter of keys. Nan gurin sai ka sa sunan account ɗin da kake so ka sa. Kaga Facebook ne already, sai ka sa Facebook. Nan kuma za ka yi enter keys ɗinka ne, ma'ana shi wannan key ɗin da ka kwafo, sai ka enter, sai ka sa su kamar haka. Kana sa su kamar haka, sai ka danna adding. Kana danna adding kamar haka, shikenan kai activate in two-factor authenticator akan Facebook ɗinka. Ta yadda za a yi confirming ɗinsa shine zaka kofi sabon code da suka baka ta hanyar ritsewa kamar haka, ko kuma caccakawa kamar haka. Kana haka ka kofi wannan code ɗin da aka baka, sai ka koma kan Facebook ɗinka, sai ka shiga kamar haka, sai ka paste ɗin wannan code ɗin, sai ka danna next. Kana danna next nan take zaka ga ya sa maka done, ma'ana wannan two-factor authenticator ɗin ya, idan kuka ya tashi daga ƙasan nan ya dawo sama.
gashi nan ko gani two factor authenticating app kaga ya dawo na farko, text message ya dawo na biyu, text message ma authenticator dina ne yanzu ma na kuma ƙara zaka iya sa authenticator har sama da biyu ma, zaka yi amfani da security keys gashi nan, backup code ne za a baka guda 10 duk lokacin da zaka yi login din Facebook account ɗinka sai ka sa wannan code din tukuna zai bude. Akwai wanda ba su fahimci Google Authenticator ba, to bayani akan Google Authenticator shine duk lokacin da zaka yi login din Facebook ɗinka ba duk lokacin da zaka shiga ba. Muka kula yanzu na fita daga Facebook ina yanzu bari ku ga in koma, ba zai wani tambaye ni Authenticator ba. Shi kawai amfanin Authenticator new login. Misali yanzu ka sai sabuwar waya zaka yi login, to ka tsin zaka login to dole sai ka sa wa'annan lambobin tukunna zai bude. Wani zai ce idan an sace waya fa idan ya rasa account ɗin gaba ɗaya fa normal ne. Shi wannan authenticator din yana amfani da Google ne kamar yadda kuke gani, yana synchronizing ne, yana uploading ne akan Google. Ga email ɗina nan gaba ɗaya ku kalli nan ga alamar cloud nan yayi tick, yana backup. Idan ka sai sabuwar waya kana login email ɗinka kana ɗauko Google Authenticator kana shiga zaka ga duka authenticator ɗinka ya dawo. To kaga zaka ga har na Facebook ɗinka kenan. Idan ka je kai sa phone number ka a Facebook da password ka danna, kana danna za ta tambaye ka authenticator, za ta tambaye ka authenticator code, sai ka zo nan authenticator code wannan code din kafin wannan blue din ya gama, gashi wani blue ne yana cycling kafin ya gama cinyewa idan ka kwafa a time ka je kai paste kana danna direct zai login. Wannan shine zai hana kowane irin haka ya iya ma hacking din Facebook account ɗinka. Misali yanzu mutum ya hacking din Facebook ɗinka ko mutum ya san password ɗinka sai ya je wayarsa zai login, bayan ya sa phone number ka ya sa password ɗinsa, to Facebook ɗin nan ba zai hau ba, dole sai ya yi amfani da wancan authenticator code ɗin, shine wannan ya kwafe su ya sa tukunna zai iya login din Facebook account ɗinka. Wannan ita ce hanya guda ɗaya da ake iya dakatar da duk wani haka ya iya hacking din Facebook account ɗinka. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi, muna bukata a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.